المغضوب عليهم ولا سبحان ربك رب العزة عما يصفون
nan fadar bai mutaba sarkin Kano inda ake gudanar da zikirin juma'a na shekara shekara aka samu gudanarwa duk shekara kuma ana gudanar da shi zikirin ne a watannin farko na shekara musulunci shi wannan zikiri an fara shi ne shekara 20 da ta wuce kuma lokacin sarkin Kano Alhaji Aminu a wato Alhaji Ado ba wannan shekara shi ne karan farko wato da sarkin Kano Aminu ake gudanar da zikirin a zamanin sarkin Kano Aminu Ado Bayero a yanzu haka ga tawagar gwamnati jagorancin mataimakin gwamnatin Kano su ne suke shiga cikin wannan wajen zikiri inda suke kokarin zuwa su zauna wato a can gaba a tsakiya yake zaune kuma sannan ake gudanar da zikirin da sauran kamar manya-manyan wato shehu na yi ko jagori ne ta wannan tsarika ta Tijjaniya a shekarun ba da kasar Morocco
Thank you.